bani bane ba, bani bane ba, bani bane ba, ban yaki samba. Me ya faru? Wa ya taba min ke? Ƙarshen mu'amalar mu ne yanzu. Dan Bala, iyayena sun bani wanda suke so na aura. Jamila? Haba Jamila. Ai ina tabbatar maki da a duniya wallahi baki da wani mijin da zaki aura in ba ni ba. Don haka in ma mafarki kike yi to ki gaggauta farkawa. Idan kuma ɗimuwa kika yi, Jamila ina shawarta ki da ki gaggauta dawowa hayyacinki. Don baki da wani mijin da zaki aura in ba ni ba. Na gaya maki kuma. Babu wani ɗimuwa da na yi Dan Bala. Sai dai in kai ne nake da tabbacin cewa ka haukace. Da kake ƙoƙarin tirsasa ni wajen ƙin yi wa iyayena biyayya. Jamila! Dan Bala. Dan Bala ni za ka mara. Ni ba ban san zan mare ki ba. Ki hakuri Jamila, wallahi ban san zan mare ki ba. Sai dai ina baki shawara. Ki gaggauta janya kalaman rashin aure na. Ba haka ba Jamila. Zan kashe ki. Kuma in kashe kaina. To ina so daga yau ka faɗa wa shashashen zuciyar nan naka wanda baya jin shawaran cewa ba na son ka, ba na ƙaunan ka har abada Dan Bala. In ya so idan ma za ka yi bindiga ne ka yi bindiga ka tarwatse da bagin ciki. Mari kuma dama na faɗa maki bai da mutunci. Ni ba kwata-kwata ba rashin mutuncin shi ne ke damuna ba. Tausayin shi ne kaɗai yake damuna. Tausayi? Me amfanin tausaya ma wanda bai tausaya ma kansa? Tausayin ma in mutum ma irin Dan Bala dan iska a gari. Ba za ki fahimta ba. Kwata-kwata ba za ki fahimce ni ba kuma ba za ki taɓa ma fahimta ba ne Rabi. Amma dai ina so in faɗa miki. Wallahi wallahi ina son Dan Bala. Ai sai kika san sa kuma wannan ko a jiki bai dame ni ba.
Jamila. Jamila. Me kake na da daddaren nan? Jamila na kwanta. Na kasa bacci Jamila ina ta tunanin ki. Jamila na ta tunanin kalmomin da kika gaya. Dan Bala. Jamila me yasa iyayenki suke son su raba ni da ke ne? Na faɗa. Kai hakuri wannan. Wani irin ya hakuri? Ni fa ba zan iya hakuri ba. Ta ya za a yi na gani wani ya mallake ki ba ni ba? Ba zan iya rayuwa ba baki. Kina cikin rabona da Allah ya halicce ki a nan duniya ne. Jamila, zan rayu da ke Jamila, kuma da ke zan mutu. Ki taimake ni. Hakuri ya zama maka dole saboda ba sai ki ma iyayena biyayya a kanka ba. Ko ina so ko ba na so, ko kana so ko ba ka so. Dole sai na musu biyayya. Yanzu ma ta yaya za a yi haka kawai ka shigo min ɗaki? Yanzu idan aka zo aka same mu me za ka ce? Jamila haka kika ce? Haka kika ce? Na rantsi da Allah duk wanda kika ji ya mutu da ya danganci ba da ke aure to ni ne. Ki rubuta ki aje ni ne sila dukkanin wani wanda ya jibance ki dan sai na kashe su. Ki rubuta ki aje. Ba za ki ce nawa ba? Kai. To misali yanzu Jamila inda zan canza in zama mutumin kirki dan Allah dan Annabi zaki so na har cikin ranki? Zan iya. Allah? Ko dan na yi sadakatar jariya ga mutanen garin nan saboda su samu sauki daga cikin zaluncin da kake gana musu. Yau wallahi Jamila kin ji har rantsuwa na yi? Daga yanzu ba sai an ji ba ne maki alkawarin na zama mutumin kirki. Jamila me yasa zaki min haka? Sai da ne maki alƙawarin na daina. Amma ya zama dole in sha. Jamila, me yasa zaki min haka? Zan iya barin komai don ke, zan kuma iya yin komai a kanki Jamila. Zan iya barin dukkan wani mummunan abu a duniya a kanki. Masawa za ki rayu da ni Jamila. Na yarda in rabu da komai na jin daɗin duniya. Jamila. Jamila soyayya ki akwai daɗi Jamila.
wallahi kuma fa ba shi da wani mugun hali yadda mutane suke zato, kawai ba su fahimce shi bane saboda me ba a zo kusa da shi ba, amma wallahi dan Bala ba haka yake. Jamila kenan ta ya za mu fahimce shi, a ta kallon shi ma kadai yana bani tsoro. To wallahi ya ma daina baki tsoro saboda ba zai miki abin da Allah bai miki ba. Ni fa da kika gani dan Bala baya taba bani tsoro wallahi tallahi. Assalamu alaikum. To ainihi ina ta gadin hanya na gaji da jiran ku, nace bari in biyo in ga ko lafiya. Wallahi ga ni nan muna hira da Rabi ne. Rabi? Ke Rabi? Ha ba Rabi. Me yasa kike jin tsoro na ne wai? Ai ko ina halaka mutane Rabi ba zan halaka ki ba. Ai duk wanda Jamila take tare da shi ni ma ina son shi. To na gode. Ki saki jikinki da ni. To. Rabi kenan. Kun ɗebo ruwa? Mu je ina raka ku. To shi kenan. Ke ma kawo naki. Allah ke kawo ɗaukan maki. Naki, to mu je. Jamila, anya ba mu muka fi kowa sa'ar iyaye a wannan zamanin da muke ciki ba kuwa? Me yasa zaka kira mu da wannan babban matsayin? Ka manta muna da yawa a duniya ne? Ba na tunanin na yi kuskure idan na ambata wannan kalmar da na ambata. Jamila, kalli fa yadda haɗin da suka yi mana yake, sai ka ce dama can ni da ke masoya ne? Ka ce kana jin rai kamar yadda nake ji a cikin zuciyata. Sadiq, Allah ya sa rayuwar auren mu sai kasance a cikin farin ciki har abada. Kariya kike. Rayuwar auren ki za ta zama rayuwar aure mafi bakin ciki da takura, mafi muni fiye da dukkan auren da aka yi shi mai muni a duniyan nan. Malam lafiya? Jamila, kin cuce ni, kin cuci rayuwata, kin ƙona mana zuciyata kawai don ki faranta wa kanki rai, ki kuma faranta wa talakawan iyayenki rai. Kamar ni Jamila. Kai dan Bala, dakata ka ji, ya ishe ka haka. Kana ji na ko zan yi maka tijara da rashin mutuncin da ba a taba yi wa wani mutum a duniya ba wallahi tallahi. Akan me ka rabu da ni mana, ka daina danganta ƙazamiyar rayuwanka da ni. Ai matsayina da girmana ya fi ƙarfin in kula ki a matsayinki ta ƴa mace wacce ban ɗauka komai ba a duniya. Kai kuma ka rubuta ka aje, zan sa ka cikin matsalolin rayuwa da bala'in rayuwa saboda ka yi amfani da kuɗi, saboda ka raba ni da abin da zuciyata ta mato tana so shekara da shekaru. Ƙarya kake, baka isa ba kuma ba za ka isa ba. Kai ne za ka dawoma a cikin abin da kake furtawa a kaina har yi zuwa ƙarshen rayuwarka. Ni? To bari in gwada maka ko ni. Kai! Kai! Kada ka ɗauka maganar da ake faɗa da rashin mutuncinka zai iya sawa in zauna in zama shashashan da za ka zo har ƙofar gidana ka yi min wannan rashin tijarar. Baba, ka yi haƙuri, ni fa ba da kai nake yi ba. Da wannan mutumin da ya ruɗa ku da dukiya har ku ce ka canza ra'ayinku da shi nake yi. Kuma ina so ka sani, ka rubuta ka aji, ni zan rusa rayuwarka komai da ran daɗewa, kamar yadda ka san ruwa da iska na rusa rubabban gini.
tunda har ka sa ka kona zuciyata to ka rubuta ka aje ta kowace hanya zan fito har sai na gigita rayuwarka. Sadiku, kwantar da hankalinka. Ka kwantar da hankalinka. Ka ci gaba da harkokinka yadda ka saba yi a baya. To ba. Na gode. Wannan shine labari na tsakanina da Ɗanbala. Amma na yi matuƙar farin ciki da jin labarin Ɗanbala. Me yasa kike son jin labarin Ɗanbala? Hakan yana bani ƙarin dama cewa zan samu damar kubutar da kai daga wannan zargin da ake maka. Kuma hakan yana nufin cewa rayuwata za ta inganta. Rayuwata za ta kasance kamar yadda nake buƙatar ta. Me yasa kike tunanin kubutar da ni zai zama na ingancin rayuwarki Salima? Sadiq, yau ina so in sanar maka cewa bana tunanin zan taɓa iya ci gaba da rayuwa idan har baka kubuta daga wannan zargin da ake maka ba. Ni kaɗai na san me nake ji a cikin raina. Salima, sai ki roƙi Allah da ya kawo sassauci kar ya zamana ta wannan tafarkin shine tafarkin komawa ta a gurin shi. Ina maka alƙawari insha Allah rayuwarka ba za ta salwanta ta hanyar wannan shari'ar ba. Kai dai kawai kamar alƙawari guda ɗaya. Kamar alƙawarin cewa za ka karɓi soyayya idan har ka kubuta daga wannan halin da kake ciki. Ba kya buƙatar jin kalmar ina so daga bakina. Da kanki kin tabbatar da ina son ki. Sai dai ki addu'a in kubuta daga cikin wannan halin da nake ciki. Na ji daɗin jin wannan kalmomin daga bakinka. Allah ya mana jagora gobe a gaban ku. Amin. Hajiya lokacin da aka baki ya cika saboda haka za mu koma da shi. Duk abin da ya faɗa muku ƙarya ya gaya muku babu gaskiya a cikinsa. Babu komai tsakanina da Sadiq baya so na kuma ni ma ba na son sa. Ɗanbala shi kaɗai nake ƙauna a cikin zuciyata. Da Ɗanbala ya karɓi umarni na shine kawai abin yake burge ni. To ai yana son dole ya yi duk abin da kake so yi wallahi. Gaskiya kin samu kan Ɗanbala. Ba ƙaramin daɗi na ji ba wallahi shi yasa hakan yake ƙara min son shi a cikin zuciyata. Gashi so fara son shi har ya fara tasiri a cikin zuciyarki. Akwai abubuwa guda uku wanda idan Ɗanbala ya fara yin su shikenan zai zarce kowa. Har da Ashiru? Ai dama shi Ashiru ba wani nisa a cikin zuciyata ba. Amma yana mutuwan sani. To, ni dai yanzu a bakin ki nake ji. Baki ba shi dama bane da ya faɗi maki. Wannan shine abu ɗaya daga cikin abubuwa uku da na faɗa miki. Menene abu na biyu da na uku? Wannan tambaya kika yi ko kuma gani kika yi da idanki? Gani ne da ido na ba tambaya ba. To ai shikenan shi ma haka sauran kina zaune zaki gani da idanki. Wallahi har na ji daɗin fara ganin Ɗanbala a cikin masallaci yana sallah. Kuma kin dinga ganin shi kenan ba? Har abada. To Allah ya sa haka. Amin. Kin ji daɗin da nake ji kuwa a raina? Ke ko ni? Wallahi Jamila. Sai yanzu na gane ashe rayuwar mutunci daɗi gare ta. Yanzu ba a garin nan inda kika san na bi. Babba da yaro, maza da mata, kowa sha'awa ta yake. Wallahi. Dama tuntuni irin wannan rayuwar nake sha'awa maka. Allah ko? Sura da kamala da kai tafi dacewa. Kar ka so ka ganka lokacin da naga kana sallah. Sai naga haske da annuran ka ya biya ya gurin. Yo Allah na wallahi dole ma in zurfafa kaunarki a cikin raina. Saboda ni ke kika canza ni. Da ban same ki ba na zama haka. Ɗanbala kenan. Kamar yadda ni ma son ka yake karuwa a cikin zuciyata a koda yaushe saboda yadda naga ka damu da ni. Ai ni samun ki alheri ne. Ki dubi yadda soyayya ki ta canza ni daga kazamin mutum ta maida ni mutum tsaftatacce. Ke ni yanzu duk duniya ma akwai wanda
wannan dan iska. Allah bai na zuwa. Zan je kurmin giwa. A za ka sa min ido kuma yanzu za ka yi haka. Wallahi ba bila ila ta wazan ka da baya. Ci zazzafa na dan wanka ne yanga. Samari na karba suwazi kasuwa a yau a ce fa ban samu ba. Ke rufe mana baki. Ni ta makwalla dube ni. Hauka nake yi in zage ka kana hauka nake in zage ka kana da mun duk da ke kuma ce ya nake jin magana kamar ta bai koyon magana motar dan abu wannan shi azabtar da mu in ga maka Allah na dauka yan gida zan dau mataki akan sa ba na wasa ba magana ta gaskiya yaya babba ga kusin bai kuma kai ne direba amma mu wallahi mu ka ba mu kenan da mutum wallahi ba mu da hankali ni gurguna ita gumi mahauci ma bai tanka ba suna na sarkin fawa saniya fa za na siyo ba tauri ba kai ina mazan yau suke ne suna ina mutum ya zo shi kurmin giwa dan kai dukkan fa ba kariya kuke ba zakka ce za mu je karbawa da za ka taimaka baki a wurin kawai shi kenan ba za na iya ba saraki ne fanijin ku nake haraji yau lallai ba za na bari ba dole ni in je in zaga birni in ga abin da yake ciki kafin in zo in kwashe ku haba anti Jamila ai so na yi mu tafi tare da ki kuma zazzafa a nan na wanka da mai zan yi Allah ko za ka samu ido kenan dan abu in ka ban mu Allah ya tsine mana dan abu wallahi tallahi sai dai kafa ɗaya mai lafiya wallahi mu fara guntule ta ban ka zama haka haba Hamza, ka san ina son ka, amma ba zan iya auren ka ba. Dan Allah ki haƙuri ki aure ni. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ki. Hamza, wallahi ba zan iya auren ka ba. Ka ji na sake maimaita maka shi. Sai ba. Umma ya zalunce ni umma. Umma ya lalata min rayuwata. Umma zan mutu. Da alƙawari. Ta'azzara da yanayin fyaɗe da ya addabi 'yan matan wannan lokaci kananan yara matasa da masu shekaru matsakaita akan ce ta jawo hankula suka tashi a ina za a samu a cimma wannan gaci a kuma dakile wannan harka domin cimma gacin Ashir International suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna mugun jini. Ko da za ki ɓoye kowa damuwarki ni bai kamata a ce kin ɓoye min ba. Da za ka iya daina tambaya ta. Da ka rage min raɗaɗin azabar da nake ji a cikin zuciyata. Ba zan iya bani sai ba. Wallahi ba zan iya jura ganin ki a yanayin da kike ciki ba. Idan ka sake min magana sai na zage ka kuma na zage iyayenka. Ba ta son ka kuma ba za ta aure ka ba. Asali ma an riga an bada ita akwai wanda za ta aura ba kai ba. Allah ya wadarin wannan uban azzalimi irin shi. Mace amana ka dinga keta haddin ya mace ka ce wai kai ne mahaifinta? Idan kike kuskure kika zage ni a gidana wallahi ranki zai baci. An zage ka din kai waye da ba za a zage ka ba. To na fuskanci baki da mutunci ko? To zan wulakanta ki. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare a tashar mu mai suna Sabon Kafi TV. Ku yi subscribe sannan ku danna kararrawa da zarar mun saki shirin mu domin ku samu kai tsaye. Yau waye ke zuciya da ganin mai kyau irin ki? Da a ce batir ne a jikina wallahi ina raɓar ki zan cazo. Ina lillahi wa yanzu dan ladin ne tabka irin wannan ansa. Kada zaki gani kun kebe kuma kai abun kunya ma kai da kake da karatu irin na barista ka zo kana na abubuwa. Ni buri na rayuwa ka ta ɗaɗe ce. Na tsani mutum mai irin hali irin wannan.
wallahi duk duniya kowaye shi gaba ce mai karfi a tsakanina da shi. Mashiryin wannan shiri Gaddafur Asani Fage ba da umarni Alkumsak mugun jini. Hasina, kin yi sallah kuwa? Zan yi ne sai nake ta kokonto. Wai guda biyu ne ban yi ba ko kuma ɗaya? Kina yar musulmai ki san sallah raka'a nawa zaki ba? Kawai daga tambaye ki sallah guda nawa zan shi kenan sai ki hawo mun faɗa kina ta wani gauran salati kamar an yi mutu. Haba Hasina, wai da gaske ashe yanzu zaki iya rayuwa ba tare da ni ba? Zaki iya rayuwa da wasu mazan ba ni ba? Dala da malala. Ai abin da yafi komai sauki ne in je in yi rayuwa ta ba tare da kai. Da na san ka ko na san waye kai? Wace irin magana ce? To bari ma in faɗa maka. Idan ka sake shiga rayuwata san makarashin mutuncin da ya baka. Barike ba ta yi ba. In ba barike ba ya za ka amma yarinya kamar wannan ta dinga gaya mu. Ai ka riga ka yi kuskure daga shigowar ka gidan nan. Da kai da babanka. Wallahi yanzu muka fara wasa. da hannuna haka zalika wai sun ce ni